please call me now address my number nan da kike kallon wannan daga na kina mun up and down nan fa daloli ne a ciki baby ki bani just 1 minute ina so ki dan bani addressin ki ina so zan yi calling ɗinki ne kin gane ina so mu dan sha kauna mu soyayya tsakanin ni da ke ki bani addressin ki yanzu dai abin da nake so ki bani number ki ban number ki cike na wallahi kallon kauna take mu na sata zuciyarta ai na zan yi kallon kauna haba baby ki kalle ni fa zan kaɗai dan saurayi kamar ni kin ga roshin dina ake yi ranka ta kafka fatalin Najeriya sau na ake yi amma na biyo kina cewa just 1 minute ki ban number ki in fi sabilillahi kin mun haka call me now baby ki ban addressin ki tomorrow zaki ga daloli kai kin ganin nan ni ake kira da dan American my guys baby Wakina wa Amurke. Ya labari. Zo ka ji. Kai tun dazu Alhaji ya aka yi. Alhaji yana neman ka kai maka kayan wankin sa ko su ne wannan? Ba ni bane ba. Su ne mana? Baba Amurke bane wannan. Kai mantuwa. Bai ce miki da dada America ba. Dala ka ci kai. Wannan ba ma hukaci ne. Duk unguwan nan ba